haba mijini na mijin maza wage Me gida, kana da lafiya ko? Kana da lafiya? Wani lafiya? Ina lafiya na? Ina lafiya take? Wai to wani irin mahaukaci ne? Kuma Allah kana ji dan Allah ka Kamar ya in yi haƙuri. In yi haƙuri kamar ya? wallahi abin ka na mai sauri. Abin ka na mai sauri. Me ke faruwa ne? Wallahi Wai na ma za ka kace wannan sauran haka ka bige ne kace babban mota ta zo ta fita kana abin ka na mai sauri kuma abin ka na mai sauri. Wallahi tallahi mai sauri nake in ga ma. So nake in je nan, so nake in je in yo wata me ake cewa ma? Faɗi min. Yo na sani. In taya murna. Kun Alhaji Mas'udu Oda da ya sau wata mota. Wacce ya siyo. Na so in ji labarin nan amma ai bai dawo ba ko? Zuwa ya ma bai dawo ba. Yanzu haka ya dawo nan Ya gari. dawo yana cikin gari. Ya siyo wata dan ƙarerriyar mota in ga ma. Kai a ba a bari. Ai ko gida ban zuwa daga wannan gyaran. Yanzu nan mu ce. Kuma an ce hadda Hajji Maza Arfa aikin Allah ake cewa. Taho zo mu je. Zo taho. Can za mu je. So nake in je ni ma in samu in yi masa murna in yi masa murna in gwada masa jin daɗi na wannan abin da ya samu zai kai yanzu wannan me ya kai wannan jin daɗi za ka maka kuma da sabon mota ai kaga ka sami ma nake so je yanzu ta shi murna amma dai ba za ka ba Kamar ya ba za ka tafi da ni ba. Me kace nufi kenan? Kana nufin zafin nan da abin zan ji shi? Na ba zai yiwu ba. Sai ka tafi da ni wurin murnar ta Alhaji Koda ya sai mota zai tafi Saudiya. Mu je mu taya shi murna ta wannan sauke farali da zai. Ba zai yiwu ba za ka banna. Tare za mu je. to kai nan me kake nufi A'a sai ka tafi da ni. wallahi na lai To bari mu gani. Bai yiwuwa dai kai ma wannan magana. Kuma ka ce ba za ka tafi da ni wannan wurin. Ba zai yiwu ba. Dole ma ka tafi da ni. to bari in karanta ma ni inda je da zan ce masa kai sai ka in na gama karanta ma sai To faɗi naka yanzu. Faɗi yanzu. Faɗi yanzu. in na je zan ce salamu alaikum mai gida Oda ina taya kamar na kasi mota babban mota abin a gani abin a yaba abin a gani Allah ya tsone idan bakiya kuma sai in jaddada masa da cewa ina taya kamar na ta zuwa hajin da za ka yi Allah ya sa a tashi lafiya, Allah sa a sauka lafiya. Allah sa a aiki haji lafiya, a ibada lafiya, a dawo gida lafiya. Amin. Ina sai in ce masa kuma ina taya ka murna ta samun ci gaba da nasarori da ka samu a rayuwa. Amin. Ka ji abin da zan ce. Ai wannan abin da ke cikin zuciyarka shine a zuciyata. Ni ma abin da zai kai ni kenan. Kaga tafiyar mu ɗaya ce. A'a, mu tafi. Ni ma abin da zaka je ka faɗi shi zan je. Amma wallahi ka cika dan. A'a. Ina hankali mana. Ina hankali mana. Ina hankali.